waɗanda za a yi zaɓe bayan Sayyidina Umaru, an yi magana da Sayyidina Ali, an ce za mu zaɓe ka amma ka zama khalifan manzon Allah bayan Umaru, amma da sharaɗin za ka biyar da mutane hukuncin kitabu wa sunna da sunnatu Abi Bakarin da sunnatu Umar. To sai ya ce zan yarda tafiyar da al'umma akan kitabu wa sunna. Sai ya yi shiru bai magana akan matakai guda biyu na sunnan Abu Bakar da sunnan Umaru ba. Shi a ganinsa dukkan sahabbai gaba ki ɗaya suna bukatan wani abu na ilimi a wurinsa, shi baya bukatan wani abu na ilimi wurin kowane sahabi. Shi sai na Ali ba, annabi yana ce ana madinatul ilmi wa aliyun babuha, ni ne birnin ilimi na Allah, Aliyu kuma shi ne kofar wannan birnin. Idan wani hukunci ya tashi tsakanin zamanin Abubakar ko zamanin Umaru ya rikitar, an nemi warware shi cikin sahabbai ba a samu ba, sai a ce a nemo Sayyidina Ali. Da an nemo shi an zo an masa bayanin abin da ake so ya yi bayani a kansa, nan da nan sai ya warware filla kuma ya jawo ayoyi. Saboda haka sai na rikici, Allah ina roƙonka duk wani rikici na addini wanda zai dame ni kar ka kawo min shi in Aliyu baya kusa. In za ka kawo min irin wannan, Allah ka bar Aliyu yana kusa. Saboda haka ne bai ce zai biyar da al'umma akan sunna Abubakar da sunna Umaru ba. Aka ce to komo nan ka zauna. Aka jawo Sayyidina Usmanu, aka ce za mu naɗa ka zama khalifan manzon Allah bayan Umaru, amma da sharaɗin za ka biyar da al'umma akan kitabu wa sunna da sunnatu Abi Bakarin da sunnatu Umar. Ya ce ya yarda. Ka yarda, na yarda zan biyar da mutane akan kitabu wa sunna da sunnatu Abi Bakarin da sunnatu Umar. To sai aka yi masa mubaya'a.